Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ne muka samu labarin rasuwar fitaccen mai ɗaukar hoto sannan kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wato Ahmad Tage, bayan da ya sha fama da gajeriyar rashin lafiya. Kamar da yadda shafin Kannywood Celebrity suka wallafa labarin rasuwar tasa a shafin nasu na Instagram. Marigayin dai yana ɗaya daga cikin manyan masu ɗaukar hoto a masana'antar Kannywood, wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa. Ya yi fina-finai da suka shahara irin su na Mamajo wanda suka fito tare da jarumi Adam Zango da kuma marigayi Rabilu Musa Ibro. Muna fata Allah ya ji kansa ya yi masa rahma, amin. Idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani.